barno sai baba oyoyo kuti sai pindar oyoyo barno sai baba oyoyo kuti sai pindar oyoyo na hango bari bari na bar na sana maka oyoyo na hango hausawa su ma sana maka oyoyo na hango yarbawa su ma sana maka oyoyo har fulani masu zo su ma sana maka oyoyo na ji na hangi ibo su ma sana maka oyoyo na ji na hangi shuwa su ma sana maka oyoyo na gano yaran margi su ma sana maka oyoyo na gano yaran babur su ma sana maka oyoyo na gano yaran goza su ma sana maka oyoyo Dibi ta ta sama zaɓi gwani kuma na barno Dibiti kuma sai pindar yan barna mu yi musu oyoyo Dibi ta ta sama zaɓi gwani kuma na barno Dibiti kuma sai pindar yan barna mu yi musu oyoyo Bismillah ilahi na sarki wanda ya yi raina Mai kashewa rayawa Allah ka ɗaukaka wake na Zan wake gwamna gwani dan shi ya dace gwamna Shi zaɓin Allah ne yan barna mi masa oyoyo Dibi ta ta samu zaɓi gwani gwamna barno Dibi kuma sai pindar yan barna mi masa oyoyo Allah kare salati gurin Muhammad manzo da Ali ka hada da sahabbai wanda suke san manzo da ka sa waliyai har da sharifai ji hukum manzo da tunda kun rike kaunar su dole mu yi muku oyoyo ni ni ta ta samu sabi wani gumi na barno take kuma sai pindar yan barna mi musu oyoyo Dibi ta taso mu rike gani gwamna barno Mulkin da ya yi mana baya gwamna gwani ya yi raini Kuma har yau har gobe aikinsa muke mora barno Asibitoci ya yi mana kuma kwalta mai kyau shi ya yi yo Dibi ta taso mu zaɓi gwani gwamna barno Dibi kuma sai pindar yan barna mi musu oyoyo Sawaki wasa sari ai kun san dole a yi taro Gaki wuti sa wuti nan tsinin kibiya mai baza taro Ka gagar mahassada gwamna gwani ba ka tsoro Aiki wane yaro mu gwani muke yi wa oyoyo Dibi ta ta samu zaɓi gwani gwamna barno Dibi kuma sai pindar yan barna mi musu oyoyo Baya ai shine roko kyawun tafiya ai dawowa Aikin da ka yi mana baya muke so ka yi yau dawowa Wahalar da muke sha barna ka dawo za ta yi karewa Mulki sai mai ilimi gwanin mamuna maka oyoyo Dibi ta ta samu zaɓi gwani gwamna barno Dibi kuma sai pindar yan barna mi musu oyoyo Dibi gwamna masa idi pindar Allah ya kare ka Hadari yake in ya taso kun ga ruwa sai ya sauka Ambasada Sa'idi pindar ba mai kushe ka Pindar gatan jama'a aiki abunka ake koyo Dibi ta ta samu zaɓi gwani gwamna barno Dibi kuma sai pindar yan barna mi musu oyoyo Daku ne akan mulki wahala a barna ba zami ba Daku ne akan mulki ruwan sha ba zai yanke ba Daku ne akan mulki ba zami karancin hanya ba Tunda mun yi kira kun zo dole ne mu yi muku oyoyo Dibi ta ta samu zaɓi gwani gwamna barno Dibi kuma sai pindar yan barna mi musu oyoyo Shi sara da sassaka baya hana gamji tuho Alkhairi ka gaje shi gwamna gwani mun shedawa Wannan maganar tawa sai mai hankali zai ganewa Shi gwani in ya hau gwamna a barna dole mu bar wayo Dibi ta ta samu zaɓi gwani gwamna barno Dibi kuma sai pindar yan barna mi musu oyoyo Gabi ne ga mai doki muna jiran ranar zafi Kai ne jiya kai ne yau gwamna gwani kai ne gobe
kashe mutanen barna zamu bi ka ko za ai dambe ba za su iya muku ba kai da findar mun muku oyoyo ni bi ta ta somu sabi wani gumi na barna fitin kuma sai findar amma barna ni musu oyoyo masu boka ko yan bori ku zo da suran kausawa shi mulki na Allah ne wanda ya so zai bayarwa Gamurucin kan dutse bai fito ba sai da ya shiryawa Titiya ɗaya na ya ce ki hukuni muna maka oyoyo Ni bi ta ta somu sabi wani gumi na barna Fitin kuma sai findar amma barna ni musu oyoyo Dan neman karin bayani kwa iya neman mu akan number waya kamar haka 080-35-39-60-48 Asha sauraro lafiya Ku saurara ayyukan gani zan kirgawa kuma ko da zan kwana ayyukan sa ban iya kirgewa bari in fadi wanda ya samu kunnuwan ku sai ku yi budewa ina fada aikin sa in amshi ku ce mini oyoyo ni bi ta ta somu sabi wani gumi na barna fitin kuma sai findar amma barna ni musu oyoyo shi ya gina BRTB a lokacin sa oyoyo Kasuwa Monday Market shi ne ya gina ta Oyoyo Kamfanin Fulawa min shi ne ya gina shi Oyoyo Borno Kile Toroja shi ne yo Oyoyo Kamfani na Kusa shi ma shi ya gina shi Oyoyo Kamfanin Takalma shi ma shi ya gina shi Oyoyo International Hotel shi ne ya gina shi Oyoyo Tasha ta Kano tashar Bama shi ya yi su Oyoyo Har ma da tashar Baga shi ne ya gina ta Oyoyo Lagos Bridge Sikul Bob Hill shi ne ya yi Oyoyo International Conference Musa Usman ya yi Oyoyo Ga Asibiti na Ido shi ne ya yi shi Oyoyo Sannan ga Health Technology shi ne ya yi Oyoyo Makarantu ba adadi ya yi sa a Borno Oyoyo Abuwan local gaman ya yi na Borno Oyoyo Ya ba da scholarship ga ɗalibai na Borno Oyoyo Sun je Turai sun yi karatu da dama Oyoyo Duk kwalta mai kyau in ka gani shi ne Oyoyo Kwaltar da ake mana yanzu ta mama ce Oyoyo Aiki mai inganci ku sani sai baba Oyoyo Ni idan na ce baba to sai ku ce mini Oyoyo Bari in gane ku haka da ayyuka na baba Oyoyo Waya industry shi ne yi mana Oyoyo Woman day secondary school ya yi mana Oyoyo Aiki Islamic school shi ne yi mana Oyoyo Zan kira sunan manya masu kaunar baba Oyoyo Alhaji Garba Sato mizo mana yi maka Oyoyo Alhaji Muhammad Abba gana mun yi maka Oyoyo Atitab Ibrahim Bello kai ma mana yi maka Oyoyo Ga Alhaji Umar Kare to mun yi maka Oyoyo Tiya mam baba Basharu kai ma mana yi maka Oyoyo Wanna Rabul Umara kuma Aliya mun maka Oyoyo Ga Dabda Muhammad Abba Azimin yi maka Oyoyo Atitek Muhammad Sanusi da Gashman yi maka Oyoyo Atiya Amina Wani ke ma mana muke Oyoyo Atiya Inna Tiro muke ma mana yi muke Oyoyo Walti 27 local Amma mun yi muku Oyoyo Publicity committee kuma mun yi muku Oyoyo Dabda Muhammad Kuzba mun yi maka Oyoyo Ga Honorable Baba Jaho kai ma mun maka Oyoyo Alhaji Muhammad Banna mazo mun yi maka Oyoyo Alhaji Abdulrahman kirawo mun maka Oyoyo Malam Muhammad Bello mun yi maka Oyoyo Ajiya Hawwa kida ke ma mun yi miki Oyoyo Duk mai
mai kaunar baba shi ma mu nemi shi oyoyo ita mai kaunar bindar shi ma mu nemi shi oyoyo da Mustafa Sadiq kai ma mu nemi ka oyoyo sai da bani shi ki saka tare Muhammad kana masallu bi bi ta ta som sabi wani gumi na barno sai ki kuma sai bin dare an barni musu oyoyo Alhassan mai goro sarkin yaki nawa oyoyo koran maciya man kim yan musimin maka oyoyo Odine to na gudlok MMC oyoyo Alhassan mai goro mai maganin yan gaba oyoyo Alasan kongwala a hauka azami oyoyo kai kuma ka hau matan ka zauna daidai oyoyo mai gora gunki mai kiwo da maraiti oyoyo Olore kana su tatbanka gashe ka oyoyo Olore kana muna yaban aikin ka oyoyo ba abba sharif local gamman tiyama oyoyo kai maman ta soyo muna yi maka oyoyo kaka jari sakadare general na bangal oyoyo baba basharu su tatiyama sanno oyoyo kuke yi wa baba aiki yau a Borno oyoyo Abdul Hadi Yunus na gaishe ka oyoyo tiyama MMC na yaba aikin ka oyoyo ni mai wakar goga na sallama.